Ya kuwa jama'a masu kuɗi a je shugaban ƙasa ya ƙaddamar da sababbin kuɗi don haka a kwaso a ɗauko kuɗin sata ko na ajiya ko na kasuwanci a kawo a canza da wuri a canza da wuri shugaban ƙasa. Yalo kwaso kuɗin ka taya canza ma banki. Wai na tuna laba ka da ko sisi ya ta hankuri kayan kowa ka taɓa. Oh my God. Oh my God. Ka san baɗo mana da like haka ka sa na farin ciki sosai. Sa'annan ka san baɗo mana da sharhi. Kuma ai shi yare muna godiya sosai. Tun ƙayyade kokari.